Akalla sama da mutane 1,000 ne suka amfana da tallafin da Right Honorable Muktar Betara Aliyu ya bada na ragon layya. Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a gidan TV mu mai albarka Betara Vision. Kwanaki biyu da suka wuce mun nuna muku ayyukan alkhairin da Right Honorable Muktar Betara Aliyu yake yi na rabar rago duk shekara, inda muka kawo muku na garin Bayo, Kwaye Kusar, Shani. A yau Alhamis 5 ga watan Jun shekara ta 2025, inda za mu kawo muku na biyu insha Allah. Ku ci gaba da bibiyan mu daga Betara Vision. Ga sakon kan Right Honorable Muktar Betara Aliyu, yadda dai tsaba yau ya ƙara. Ga sakon kan Right Honorable Muktar Betara Aliyu. Sakon kan Right Honorable Muktar Betara Aliyu. Ai masa ce sa masa godiya. Ga sakon kan Right Honorable Muktar Betara Aliyu. Ajiya. Asalale 50,000. Daga Ali 50,000. Dala taimaka mishi text. Gaskiya Honorable Muktar Betara Allah ya saka mishi da alheri. Sunana Hayatu mashin mai bodi, wanda na karbi taki, na samu abubuwan da duk kyautan da ake a gidan shi na ina samu. Alhamdulillah, ina mika godiya na musamman ubangiji Allah saka da alheri, Allah sami shi a mizani. Nagode sosai. Gaskiya Muktar Betara Aliyu ba mu da abun da zamu ce mishi sai dai ubangiji Allah ba shi gidan aljanna. Ya kogoye talahim taku kapci na shina shir arfa kayar makama Betara kayar halla ɗaukaka su taɗi kwamtowa kayar nalari kayar lukwa da kwaka makiya su takwa halla al'umma ga marayu ga jinatu gajiyayu ga matasa shan ga tallafi takwarar ubangijin Allah kayar darni a takar kayar makamari. Kowane lokaci ban Allah nan yana tunawa da mu, kowane lokaci zai ce mana gashin ku to ba abin da zamu iya ga mishi sai mun ji Allah saka mishi da gidan aljanna, Allah jikan iyayen shi. Allah saka maka da aljanna, Allah baka lada, Allah biya, Allah kauda makiya kanka. Ubangiji Allah saka masa alheri, Allah jigan mahaifansa, Allah masa dakoka. Bawan Allah nan ya riga mana komai a kasan nan. Allah masa Allah kai sa inda bai tsamani ba. Mu ba yanzu ya fara mana ba. A kwanan nan ma yau kwana 4 wucewa ya ba mu jari naira 500,000. Ko ga bane yanzu kuma ya kara mana kudin, ya ba mu kudin rago. So Allah ubangiji ya saka mishi da alheri, Allah sai ya wuce haka. Mu kuma ba abu ne zamu yi shi sai addu'a. Mutun da ya zo siyasa a garin nan mu muna tare da shi. Sai dai mu yi ta godiya, dubbannin godiya, don muka ce za mu fara irga abubuwan da ya mana ko abubuwan da yake saka mana da shi ya wuce iyaka. Sai dai muna roƙon Allah kamar yadda yake mana, Allah ubangiji ya mishi, kamar yadda ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mishi asiri duniya da lahira. Akalla sama da mutane 1,000 ne suka amfana da tallafin da Right Honorable Muktar Betara Aliyu ya bada na ragon layya. Banda kansiloli da vice nasu da aka ba su 200,000, inda tallafin ya fito ta hannun jagora wato Super Coordinator Honorable Yamtagur, kamar su Professor Brazil, Honorable ɗan kasuwa Muhammad Bukar Garku Overall, da kuma Chairman na Team Betara Muhammad Mari Muhammad. To masu kallo duka na muka kawo karshen rahoton namu. Ku ci gaba da bibiyar mu a gidan TV mu mai albarka Betara Vision da ke kan YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. Zainab Umar, a huta lafiya.